Wani ɓoyayyen sirri ya bayyana, inda sirrin ya nuna cewar Kwankwaso shi ya ba da goyon bayan Abba Kabir Yusuf wato gwamnan jihar Kano ya koma jam'iyyar APC, daga bisani shi ma ya biyo shi. Wannan ne kaɗai zai sa su ƙara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarfi yayin da zai wuce a zaɓen 2027. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Katabi News TV. Tashar da take kawo muku zafafan labarai da suka shafi al'amuran yau da kullum na cikin gida Najeriya da ma na kasashen waje. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan jagoran jam'iyyar NNPP wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. A kwanakin nan dai kun ji cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana shirin komawa jam'iyyar APC, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mai alƙawarin maƙudan kuɗaɗe idan har ya dawo jam'iyyar APC. Wanda har ta kai ga a ranar Talata da ta gabata da jiya kenan, Abba Kabir Yusuf ya sauka a fadar shugaban ƙasa, ake tunanin zai iya dawowa da tikitin jam'iyyar APC. A bayan haka ne wani sirri ya bayyana wanda ya nuna cewar shugaban jam'iyyar NNPP wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya haɗa wannan manakisa ta Abba Kabir ya koma jam'iyyar APC. Idan ya koma jam'iyyar APC, wannan ne zai bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar samun ƙuri'un jihar Kano a zaben shekarar 2027. Wannan dalili ne yasa Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC, yayin da baya kaɗan da komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, shi ma jagoran jam'iyyar NNPP wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tattara nasa ya koma jam'iyyar APC, wanda hakan zai ƙara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarfi a zaben shekarar 2027. Wannan sirri ya bayyana ne a ranar Talatar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauka a cikin fadar shugaban ƙasa. Wannan ya fito ne daga wata masaniya da aka ɓoye sunanta, wanda ya tabbatar da cewar Kwankwaso ne ya yi wannan shiri, yayin da suka ƙulla wannan shiri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ganin sun cewar sun ƙara wa shugaban ƙasar ƙarfi musamman a jihar Kano. Al'umma da dama musamman al'ummar jihar Kano sun yi Allah wadai da wannan ƙuduri na jagoran jam'iyyar NNPP wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da suka ce sun gama ɗora yardarsu a kansa, shi kuma zai yi ƙoƙarin juyawa akalarsa zuwa jam'iyyar APC domin wani son zuciya nasa na kansa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai albarka wato Katabi News TV domin jin wasu zafafan labaran. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tashar tamu mai ɗumbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin zafafan labarai.